بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما يدعى كسابة ألوك شيء إلو ونن أتشي ونن وتامي البركة وترمضان muna gabatar da tafsirin alqur'ani mai girma dan raya watan da karatun alqur'ani. Yau muna yinin Laraba 13 ne ko 14? 14 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun aje karatu a cikin suratul Zukhruf akan aya ta 30. Da haka yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 31 kenan. A kuma inda muka tsaya karatu, ayoyin suna mana bayani akan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani, da kuma yadda kafirin Makka suka maida martani ga wannan zuwa na manzon Allah da alqur'ani. Mataki na farko suka ce hadha sihirun wa inna bihi kafirun, suka ce wannan ba wani abu bane ba, sihiri ne kuma mu mun kafirce masa. To bayan nan za su ci gaba da mayar da martanin su kamar yadda Allah Ubangiji ta'ala yake hakaito mana. Aya ta 31 Allah ya ce wa qalu laula nuzila hadha alquran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qalu laula nuzila hadha alquran ala وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. yana daga cikin maganganun kafiran Makka akan zuwan alqur'ani. Allah ya ce wa qalu, suka ce laula nuzil hadha alqur'an, me ya sanya ba sabkar da shi wannan alqur'anin ba, ala rajulin ga wani mutum, min alqaryatayn azimin, wanda ya fito daga alqaryun nan guda biyu, wanda yake wannan mutumin babban mutum ne. Me ya sanya ba a zabi wani babban mutum a cikin alqaryoyin nan guda biyu aka bashi alqur'ani? Duk arsa wanda za a ba alqur'ani sai a ba Muhammad. To nan sun ambaci alqaryu guda biyu. Mafi yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa alƙaryun nan guda biyu wanda suke nufi suna nufin Makka da kuma Ɗa'if. Me ya sanya a Makka ba a samu wani babban mutum aka bashi annabtaka ba, ko kuma a tafi Ɗa'ifa a samu wani babban mutum sai a bashi annabtaka, sai a ba Muhammadu, wanda shi Muhammadu ba kowa bane ba a Makka, maraya dai, an haife shi maraya kuma ya tashi maraya, bai da kuɗi, talaka ne. Yaya ga manyan mutane a garuruwan nan guda biyu? To a garuruwan nan guda biyu kuma suna ishara zuwa ga waɗansu mutane ne guda biyu, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ruwaito. A Makka suna nufin Walid ibn al-Mughira, akwai al-Makhzumi, yana daga cikin manyan kafiran Makka. To suka ce me ya sanya ba a bashi ba. A Ɗa'ifa kuma suna nufin Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, shi ma shugaba ne a Ɗa'ifa, me ya sanya ba a bashi ba.
kaga su suna kallon an yi kuskure wajen wanda aka ba annabtaka din da ba annabi Muhammad aka ba da wani daga cikin waɗannan mutanen ne guda biyu to da kila sun saurari alqur'ani amma me yasa ya ba a ba waɗannan ba shi Walid ibn al-Mughira ya mutu a kafirci an kashe shi ranar yakin Badar amma shi Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi na Daifa shi ya musulunta daga baya ya musulunta to sai Allah ta'ala bai da musu martani akan wannan magana Allah ya ce ahu bi yaqsimu la rahmat rabbi la nuqsam la bayna rabbi shatahu fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahu fawqa ba'din darajat fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahu ba'da sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'da sukhriya wa rahmat rabbika khairum mimma yajma'un da suka fadi wannan maganar cewa me yasa ba abawa ne ba ko abawa ne sai aba Muhammadu sai Allah bai da musu martani Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbika shin su ne ke raba rahmar ubangiji su ba wanda suka ga dama su hana wanda suka ga dama suke wannan kaga ai ba suke yi ba waye ke raba rahma Allah ne ke rabawa to kuma ya ba wanda yake so daga cikin bayansa sai yaya sai kai hakuri kai imani kenan a wannan ya nuna cewa Allah subhanahu wataala shine yake bayar da annabtaka ga wanda ya ga dama ga wanda ya so ya masa baiwa ya masa falala sai ya bashi annabtaka ayoyi da dama na alqur'ani sun yi ishara zuwa ga haka bayan wannan aya din ba daga ciki a suratul qasas ubangiji yana cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar ubangijinka shike halittar abin da yake so kuma a ciki sai ya zabi waɗansu ya fifita su akan waɗansu ma kana lahumul khiyara Allah ya ce ba hannunsu zabi yake a hannunsu ba ba hannunsu zabin yake ba a hannun Allah yake subhanallahi wa ta'ala amma yushrikuna sannan a wani wuri Allah ta'ala ya nuna cewa shine yake zabar annabawa a cikin bayinsa mutane wanda ya su Allahu yastafi minal mala'ikati rusula sai ya ce wa minan nas a mala'iku ma Allah yana zabar wani ya fifita shi akan waɗansu mala'iku din haka a cikin mutane inna Allaha sami'un basir Allah mai ji ne mai gani ne da haka sai anan Allah yake cewa ahum yaqsimuna rahmat rabbika shin su ne suke raba rahmar ubangijinka da za su ce me yasa ya ba abawa ne ba ko ba abawa ne ba kaga ba suke rabawa ba sai Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya sai Allah subhanahu wataala ya ce to ai mu ne muka raba musu rayuwarsu arzikin su na rayuwa a rayuwarsu ta duniya warafana ba'duhum fawqa ba'din sai muka daga wani da wadata ko ilimi ko hankali akan wani darajatin daraja muka daga wani daraja kaga wannan rabon waye shi ba Allah ya yi shi ba to me yasa shi ba su yi magana akan shi ba sai na annabtaka shine Allah ya ce ai rabon arzikin ku ma mu muka yi me yasa shi ba ku yi magana ba sai kuna magana akan rabon annabtaka idan kun yarda wannan rabon na arziki Allah ne yake raba shi kuma yana ba wanda yake so ne to wancan ma ku yarda Allah ne yake da wannan haƙin kuma yana bayarwa ga wanda ya so ne a cikin bayansa Allah ya ce mun daga wani a cikin ku akan wani da daraja me ya sanya muka yi haka liyattakida ba'duhum ba'da sukhriya dan sashen ku ya riki sashi a matsayin masu aiki ko ƴan kwadago ko masu hidima shi yasa aka ba wani dukiya sama da wani aka ba wani wani ba a bashi ba dan su waɗanda aka ba din su samu waɗanda za su yi musu aikace aikace su kuma waɗanda ba a ba ba su samu inda za su yi aiki su samu kuɗi
mun fahimci hikimar domin da Allah ta'ala yayi kowa mai kudi wa zai mai wani aiki ba wani wanda zai mai wani aiki gidanka ya lalace kana son a gyara to wa zaka je ka nemo ya gyara maka wanda zaka wurin su shi ma mai kudi ne kowa mai kudi ne kaga ba wanda zaka je wurin shi ka ce zo yi min gyara amma kai da aka baka kudi wancan ba a bashi ba sai ka ce wani zo ka yi min aikin nan sai ya zo yi maka aiki sai ka biya shi ashe kaga hatta a cikin rabon arziki wanda ubangiji yayi ya ba wani ya hana wani akwai hikima a ciki akwai hikima a ciki wanda da ba hakan Allah yayi ba da kuma rayuwar ba tayi dadi ba dan haka duk abin da muka ga Allah yayi shine hikima ne akwai hikima a cikin mu gode mu Allah da Allah ya ba wani kai bai baka ba akwai hikima a cikin mu gode mu Allah ta'ala shi ma wancan wanda aka ba din shi ma ya gode mu Allah akwai hikima sai ka bar mu Allah rabansa Allah shine ya raba ya ba wancan ya hana wannan Allah ya ce wa rahmatu rabbika kaga rahmar ubangijinka khairum mimma yajma'una ita tafi alkhairi sama da duk abin da za a tara a gidan duniya shi kyalekyalen duniya kyalekyalen duniya al-lahira abin da za ka samu a wajen Allah ya fi shi alkhairi kai yau ka samu yin sallar nafila raka'a biyu wallahi ya fi a cewa duniyan nan da abin da ke cikinta so idan baka da shi ka tuna da abin da za ka iya samu wajen Allah gobe kiyama abin da Allah zai baka a gobe kiyama rahama ubangiji kenan ku to khairun mimma yajma'una ita tafi alkhairi sama da abin da mutane suke tarawa a gidan duniya ai za mu ga matsayin duniya nan gaba sai Allah ya ce bi gaba walaula an yakuna nasu ce walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan laja'anna liman yakfuru birrahman libuyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arija 'alayha yazharu Allah yace walaula an yakuna nasu ummatan wahida ba dan kada al'umma duniya ta zama al'umma guda daya akan kafirci ba dan kada kowa ya zama kafiri ba Allah ta'ala ya ce laja'alna liman yakfuru birrahman da na sa mu wanda suka kafirce mu ubangiji mai rahama libuyutihim suqufan min fiddati da mun sanya musu gidaje masu rufi na azurfa wa ma'arija 'alaiha da kuma matakalai na baini su ma na azurfa 'alaiha yazharun suna takawa suna hawa saman bainan su ba dan kada mutane su rudu da wannan ba su fituni da wannan su ma su ce su bari su zama kahirci kahirci ke kawo kudi Allah ce da mun makafirai haka da sai mu gina mu ba kafirai dukiya mai tarin yawa wanda za su iya gina gida na azurfa su rufi na azurfa su matakalan bene na azurfa to amma idan aka yi makafiran duniya haka musulmai masu rauni wannan abin zai rude su za su ce to kafircin ma dai shi ke kawo kudi sai wani ya ce bari shi ma ya koma kafircin kun fahimta to Allah ya ce ba dan kada a yi wa kafirai haka ba kowa ya koma kafiri Allah ya ce da mun kafirai haka a duniya me yasa Allah zai musu haka saboda shi Allah bai dauki duniyar wata tsiya ba bari ya dauka ma ya ba kafirin kuma dan wannan duniyar da za a bashi ta zama talala a wurinsa to amma idan aka yi haka tabbas waɗansu masu rauni a cikin musulmai za su samu matsala za su rudu su koma kafirci din ma yanzu ma ba waɗansu suna koma kafircin saboda duniya ba to ina ga an ce an musu gidaje na zinari na azurfa da matakalai na azurfa Allah ya ce ba a tsaya nan ba wali buyutihim abwaban wali buyutihim abwaban rasulun alaiha yattaqu wali buyutihim abwaban haka kofofin gidajensu su ma a sanya su min fiddatin na azurfa sannan a sanya musu gadaje hatta gadajen da ke cikin gidan su ma na azurfa
shine wasururan wasururan alaiha ya take kun a sanya musu gadaje su ma na azurfa alaiha ya take kun su dinga kishingida a saman gadan na azurfa suna kwantawa suna hutawa da sai ayi musu haka to amma dan kar mutane su koma kahire ga baki dai ba sai Allah bai yi haka ba wazukurfa wazukurfa wa in kullu zalika lamma mata'u al-hayati dunya wal akhirati inda rabbika lil-muttaqin Allah ya ce wazukurfa wa in kullu zalika lamma mata'u al-hayati dunya wal akhirati inda rabbika lil-muttaqin sai Allah ya ce wazukurfa sannan mu ba su zinarai zukhruf ay zahaban mu ba su zinarai ayu almana laula khawful kufr ala almu'minina min i'ta'il kafir ma dhukira la ataina hu zalika liqillati khatar ad-dunya indana ai abinda wannan ayoyin suke nufi ba dan ana jiwa mu'minai tsoron kafirci ba da sai a ba kafire waɗannan abubuwan a duniya saboda Allah ta'ala bai dauke su wani abu ba bai dauki wannan abun wani abu ba sai ba kahir mun fahimta bayan waɗancan azurfai a ba su zinariya sai Allah ya ce wa in kullu zalika amma duka fa waɗannan abubuwan dukkan su dinnan da kaji an fada lamma mata'ul hayatid dunya ba wani abu bane ba face jin dadi ne dan kadan kuma na gidan duniya sai Allah ya ce wal akhiratu kaga lahira inda rabbika a wajen ubangijinka lil muttaqin ita kuma ana ba masu imani ne kadai ba a ba kafir masu imani kadai ake ba ba a ba kafir dan haka yana da kyau mutane su fahimci menene duniya duniyan nan ba ta da kima ko kadan a wajen Allah mai girma da ɗaukaka ka san fiffiken sauro ko to yafi duniya a wajen Allah shi yasa ga yana ba kahiri duniya yanzu yau yafi kowa kudi a duniya kahiri ne ga kafire nan da manyan gidaje da manyan motoci waɗansu ma su ne masu mulkin duniya wallahi da Allah ya ɗauki duniya da wani muhimmanci da bai ba kahiri ba sai musulmi kaɗai zai ba to amma dan a nuna maka duniyar ba bakin komai take a wajen Allah ba wulaƙantacciya ce duniya sai yana ɗauka yana ba kahiri da haka kai mai imani in baka samu duniya ba Allah kwantar da hankalinka yi ƙoƙari ka nemi lahira abinda Allah ya ajiye mu masu imani a lahira ya fi wannan duniyar da abinda ke cikinta a can lahira kuma su kahirai ba su da komai sai azaba abinda zai nuna maka lahira ta fi duniya wanda ya fi kowa talauci a aljanna talakan ɗan aljanna wanda shi ne last a aljanna gidan shi ya fi duniya girma sau goma in ji manzon Allah gidan shi ya fi duniyan nan girma sau goma domin shi ne ƙarshen shiga aljanna ka san aljanna ana shiga mataki biyu ne akwai 'yan sahun farko wanda da an gama hisabi za a ce su tafi aljanna Allah ya sa muna cikinsu akwai 'yan sahu na biyu wanda sai an je wuta an kona wa mutum zunubansa sai a ciro shi sai a kai shi aljanna to akwai wanda shi ne na ƙarshen fitowa ɗin daga wuta wanda daga shi an gama fitowa to shi ne lokacin da zai fito sai a ce ya tafi aljanna idan aka ce ka tafi aljanna ba sai an kai ka ba yadda ka san gidanku na duniya haka za ka san gidanka na aljanna da ka ce kawai zuwa za ka yi ka buɗa ka shiga to shi idan aka ce ya tafi aljanna sai ya shiga ya ta kewayawa sai ya ga kamar kuma ta cika aljanna sai ya dawo wajen ubangiji ya ce to shi ya je bai samu gida ba ta cika aljanna ce a'a ka je dai ka duba za ka samu gida ya je ya duba ya duba bai gani ba ya dawo ce shi dai a taimaka ko ɗan yaya ne a ɗan bashi sai Allah ce to kana son gida kamar girman duniya sau goma sai ce ya yi ya cauce ka ina zuwa sai ga gidan sai ya buɗa ya shiga to kaga ka haɗa lahirar nan da Allah da duniyar nan wanda yau duniya duk kuɗinka ba ka iya mallakar duniyar ma guda ɗaya kaga ba ka iya mallakarta to amma a can ma ɗan ƙaramin ɗan aljanna yana da gida goma duniya goma
kaga dai ko anan zaka fahimci cewa in Allah ya sa ka shiga gidanka ya fi duniya sau goma tunda ba kai ne na ƙarshen nan ba ko anan zaka iya fahimtar haka wannan ne ya sanya hadisai suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna duniyan nan ba bakin komai take a wajen Allah ba wulakantacciya ce mai wucewa ce Allah bai bata wani muhimmanci ba dan kai ma karka bata muhimmanci har ka sai da lahirarka saboda ita duniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa law anna dunya tazinu inda Allah janaha ba'udatin ma saqa minha kafiran shurbatan ma'in manzo Allah ya ce da duniya ta kai daidai kimar fiffiken sauro a wajen Allah to ya ce da Allah bai shayar da kafiri dugon ruwa ya sha ba a duniya da bai sha ba inda duniya tana da rimanci kahiri ko ruwan da zai sha ba zai samu ba amma saboda duniya ba komai bace ba kafiri yana shan ruwa har ma yana mallakar gida yana mallakar mota yana mallakar kaza yana mallakar kaza mun fahimta a wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisin Abdullah dan Abbas lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi matansa ila'i lokacin da ya fita daga gida din ya kaurace musu wata guda a manzon Allah masallaci ya koma me yake kwana ce ba su ƙara gani sai bayan wata guda sai ya dawo masallaci da ya dawo masallaci yar tabarma ce ya samu haka yake shimfiɗa ta fi sai yake kwana wata rana sai sayyidina Umar ya zo inda manzon Allah yake da ya zo sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kan tabarma saman yashi da manzon Allah ma ya ɗaga nan jikinsa ya fito sai ya ga sawun tabarma a jikin manzon Allah sai na Umar hankalinsa ya tashi sai kawai ya fara kuka da ya ga manzon Allah haka sai kawai ya fara kuka sannan ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasulullah hadha kisra wa qaisar fima huma fihi wa anta safwatullahi min khalqihi ya ce ya manzon Allah yanzu fa sarki Kisra da sarki Kaisar manyan kafirai ne na duniya Allah bai san su makiya Allah ne Allah ma bai san su amma dubi irin rayuwar da suke yi ya manzon Allah suna kwanciya bisa manyan gadaje da katifu amma kai zabin Allah ne Allah ne ya zabe ka ya aiko ka a matsayin annabinsa a bayan ƙasa ya zaka zo kana kwanciya haka bisa tabarma wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muttaki'an fajalasa wa qala lokacin da Umar yake fadar haka da Umar yana kwanci da manzon Allah yana kwanci a kishin gida yake da ya ga Umar yana kuka yana fadar wannan maganar fajalasa sai manzon Allah ya zauna wa qala sai ya ce aw fi shakkin anta ya ibn al-khattab ya ce ya kai dan khattabi kana shakku ne cewa ni ba manzon Allah bane ba summa qala sai ya ce ulaika qaumun ajjalat lahum tayyibatuhum fi hayatihim ad-dunya yace wadancan da ka fada sarki Kisra da Kaisar wadansu mutane ne wanda Allah ta'ala ya kawo musu dadin su a nan gidan duniya an gaggauta musu sakamakon su a nan duniya in suka cinye ba su da komai a lahira wa fi riwayatin a wata riwaya ce amma tarda an takuna lahumud dunya wa lana al-akhira yace zakai Umar baka yarda su a ba su duniya ba mu kuma a ban mana lahira ba baka yarda da haka ba Umar yace ya yarda shi to ka ban musu duniya su ji dadin duniya mu lahira ce ta sai hankalin Umar ya kwanta ya mika wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan haka jin dadin duniya nawa ne ne na wanda ba musulmi bane ba shi musulmi lahira ita tafi alkhairi kuma ita ce abinda
aka tattala masa. Mun fahimta duk da waɗannan bayanan, wannan bayanin da cewa mutum kuma kar ya ji daɗi a duniya ko kar ya yi mu duniya, ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi shine kar dai musulmi ya yadda ya fifita duniyarsa akan lahirarsa. Duk wanda ya wannan tabbas kowa ne to ya samu matsala. Rayuwar duniyar ka tafi ma lahirar ka, kar ka yadda kai haka. Duk abinda za ka samu a duniyan nan inda zai taba lahirar ka, to ka watsar da wannan abu. Kar ka yadda ka zabi wannan abin ka san za ka samu matsala kuma a lahira. To kar ka yadda da wannan. In kai wannan shine ka fifita lahirar ka akan duniyar ka. To amma yanzu za ka ga mutane sun fi son duniyar da lahira. Mutum yana sana'a ta haram ya sani. Ya san abin da yake baya so, Allah baya so, haram da yake, haram ne yake ci. Me yake ya saki wannan ya je ya samu sana'a ta halal? Sai ya kiya. Kuna kallo mutane duk inda hanya ta bude musu, inda za su samu kuɗi, to za su bi wannan layin. Ai ta nasiha ana wa'azi. Yanzu dan tsakanin nan masu sana'ar kuɗi POS, ai kaga bude ma kansu kofofin rabu suka yi ta yi. Amma malamai suna ta fatawa, ana ta wa'azi, ana ta nasiha, ana cewa ba a yin haka, wannan kuɗi wannan ba daidai bane, ban an shi wannan kuɗi an an shi riba. Amma sun daina. Da yawa ba su daina ba, ko waɗansu musulmai ne. To kaga duk wanda ya wannan shi yanzu ya zaɓi ya samu duk ya samu kuɗi a duniya. In ya je kuma lahira, in kashe shi za a kashe shi kenan. To wannan shine abin da ya kamata musulmi ya tsaya a kansa. Duk abin da za ka samu a duniyan nan in dai zai jawo maka matsala a lahira, yi haƙuri bar shi. Yi abin da ka san ba zai jawo maka matsala ba a wajen lahira, ko da za ka sha wahala a duniya ne. Zaɓi ka sha wahala a duniya, wahalar duniya ƙarewa take. Shi yasa kullum muke addu'a muke cewa duk abin da Allah zai ba mu, in dai wannan abin zai raba mu da addininmu, ya raba mu da lahira, Allah kar ka ba mu wannan abu. In ma ka ba mu shi yanzu Allah kwace. Amma duk abin da za ka ba mu ya kusantar da mu ga lahirarmu, Allah muna roƙonka ka ba mu, in ka ba mu Allah ka ƙara mana. Allah ya sa mu cika da imani. To sai Allah ya ce mu ya gaba. Wa man ya isha dhikrur rahman yuqayyid lahu shaytana. Yuqayyid lahu shaytana fa huwa lahu qarin. Sai Allah a gaba ya ce wa man ya ashu an dhikrur rahman nuqayyid lahu shaytana. Huwa lahu qarin. Allah ya ce wa man ya ashu an dhikrur rahman, duk wanda ya makance wa ya taga fara ya rabkana an dhikrur rahman, daga ambaton ubangiji mai rahama, ya makance daga bin tafarkin Allah, ya gafala daga bin dokokin ubangiji, ya dauki wannan shine salon rayuwar shi. Ubangiji ya ce nuqayyid lahu shaytana, to za mu gwama shi da wani shaidani, za mu hada shi da wani shaidani. Wa huwa lahu qarin, sai ya zama qarininsa. Mun fahimta, sai ya zama abokin zamansa, sai ya zama to kullun suna tare. Yana ƙara ziga shi wajen aikata saban Allah da yin abin da yake ba daidai ba. Duk wanda ya karkace mata farkin Allah, ya makance daga dokokin Ubangiji, to shikenan sai a sanya shi da wannan shaidanin, a gwama shi da shi, sai ya zamanto ya fi ƙarfinsa, sai ya zamanto kullum yana me, yana ziga shi zuwa ga kafirce ma Ubangiji da yin abin da yake ba daidai ba. La yufariquhu, baya rabuwa da shi, kullum suna tare. Fid dunya yamna'uhu min alhalali wa yadfa'uhu ila alharam, anan duniya zai dinga hana shi je ma halal, zai dinga tunkuɗa shi zuwa ga haram. Wayan hahu anid da'a, yana hana shi da'a. Waya amurhu bil ma'asiya, yana horansa da yin zunubi, yana horansa da zunubi. To duk wanda ya karkace ma Allah, to Allah ta'ala ya ce za mu hada shi da wani shaidani sai ya zama ƙarininsa. Allah ya ce innahu wa innahum la yasuddunahum anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Wa innahum la yasuddunahum la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah ya ce wa innahum, ay ash-shayatin, su waɗannan shaidanu wanda za a dinga hada su da mutane, la yasuddunahum, suna kare su,
suna kange su anis sabil daga bin tafarkin Allah wa yahsabuna annahum mutadun sannan kuma suna banna sai suna ganin su abinda suke ba shine daidai ba irin waɗannan mutanen banna yake yi amma gani yake shine ba yake yin abinda yake daidai yanzu wanda yake kan wata aqida karkatacciya ba banna yake ba to amma ba gani yake shine yake kan daidai ba to irin wannan shedanu ne suke karkatar da su sai su dora su akan irin wannan tafarki su ta ingiza suna banna su kuma a ransu suna jin su abinda suke ma shine daidai ko shine ma addini din Allah ya tsare mu daga irin wannan hali Allah ya ce mai hatta idza ja'ana qala ya laita bayni wa baynaka bu'dal mashriqayn bu'dal mashriqayn fa bi'sal qarin hatta idza ja'ana قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين وبئس القرين الله ya ce hatta idza ja'ana haka za su ci gaba da rayuwa su ta rayuwa a haka har rayuwa ta kare su koma ma ubangiji shi ne Allah ya ce hatta idza ja'ana har sai sun zo wurin mu ranar alkiyama kenan a ranar ne zai gane wannan shine shedanin da ya dinga zuga shi yana banna a wannan ranar zai ce ya laita ya kai cuna baini wa bainaka bu'dal mashriqayn ina ma a ce tsakanina da kai akwai nisan tsakanin gabas da yamma ina ma a ce ban san ka ba a duniya ina ma a ce ba hada ni da kai ba Allah ya ce fa bi'sal qarin zai ce tir da abokin zama kai Allah wadaran tarayya ta da kai haka zai tsine masa a ranar kiyama bayan ya ganshi a ranar alkiyama mun fahimta a waɗansu ruwaye ma waɗansu malamai suna haka yato cewa da an buɗe kabari ya fito to yana fitowa kawai sai ga wannan ƙari din sai kawo mai hannu sai su tafi sai ya je gaban Allah ne zai gane cewa shi ne ya cutar da shi yake ingiza shi saban Allah to a lokacin ne zai faɗi wannan ya laita baini wa bainaka budal mashriqayn fa bi'sal qarin to me Allah zai ce musu Allah ta'ala ya ce walan yanfa'ukum al-yawma id zalamtum annakum fil adhabi mushtarikun Allah ya ce walan yanfa'ukum ay al-ashin tamkinu tamnikum waladamukum sai Allah ta'ala ya ce walan yanfa'ukum wannan maganar da kuke faɗa yanzu ta da na sani ba abinda za ta amfana muku al-yawma ayu ba ya ce ya laita kai cuna ina ma da a ce ban san ka ba to Allah zai ce to ai wannan maganar da kai kike faɗa ai ba wani amfanin ta yanzu ayu ayyumul qiyamati ranar alkiyama izzalamtum domin a can duniya dai kun yi zalunci ai tabayyana lakum zulmukum bil ishraki fi dunya ai a can duniya ba kun yi shirka ba ko shi ya zuga ka dai ko ba shi ya zuga ka ba ka dai yi sai Allah ya ce annakum ku dinnan fil azabi mushtarikun cikin azaba za ku zauna tare kaji sakamakon su a cikin azaba za ku zauna tare shikenan sai a watsa cikin wutar jahannama da shi aljanin shedanin da kuma shi mutum din ka ga mi wannan yake nuna maka sai ka tashi tsaye wajen neman tsari da shedanu na mutane da kuma na aljanu shi ya sanya za mu gani a musulunci an sanya mana wuraren neman tsari daga shedan to wannan sai kana amfani da waɗannan wuraren duk inda ake istiaza ake neman tsari daga shedan to ka yi ƙoƙari ka dinga yi wannan shi zai taimake ka ka samu galaba akan irin wannan ƙaririn in an zo karatun alkurani ana istiaza idan an zo sallah ana istiaza
kai har kwanciya da iyali ana isti'aza a wurin. To duk idan kana kiyaye waɗannan isti'aza din, to sai Allah ya taimake ka. Sannan abubuwan da suke nesanta mutum da shedan, shi ma mutum ya kokari ya dinga kiyayewa. In za ka ci abinci ka ce bismillahi, wannan shi zai hana shedan ya ci abincin nan. Amma in ka ci baka ce bismillahi ba, kai da shedan za ku ci. Gidanka da ka koma ka shiga ba sallama, shedanu za su ce mun samu wurin zama, suna nan cikin gidanka. Idan ka zo ka ci abinci ba bismillah, za su ce mun samu wurin kwana, sai sun kwana. To kaga duk ire-iren waɗannan abubuwan wanda Allah ya kaya mana ta hannun manzon Allah cewa suna nesanta mutum daga shedan, to mu yi kokari mu kiyaye su. Sannan kullum mu yawaita isti'aza ta neman tsari daga shedan. To idan muna yin haka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga irin waɗannan shedanin. Amma idan ba haka ba, za su kai mutum su baro shi, su ta ziga shi har sai an mutu an je wajen Allah tare. A lokacin za ka gane shi ne ya ziga ka, za ka ce kai cuna da ma ban san ka ba, da ma ban mutu bayin tarayya da kai ba, da ma tsakana da kai akwai nisan gabas da yamma. Allah zai ce wannan magana a yanzu ba ta da wani amfani, ka dai zalunci a duniya, ku ta yi wuta kai da shi. Allah ya tsare mu. Na'am. Afa anta tusmi'u summa aw tahdi al-qumi wa man kana fi dhalalin mubin. Na'am. To bayan nan Allah subhanahu wa ta'ala zai juya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam game da yi masa nasiha akan da'awarsa, musamman wajen kiran kafirai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afa anta tusmi'us summa aw tahdil umya wa man kana fi dalalin mubin. Allah ya ce afa anta tusmi'ul summa, yanzu kai annabi kana iya jiyar da kuruma wanda baya ji, aw tahdil umya ko ka shiryar da wanda yake makawo, wa man kana fi dalalin mubin ko wanda yake akan tafarki, wanda yake bataccen tafarki, ya riga ya hau sama nan yake tafiya akai, kana ya shiryar da shi ne. Kenan wannan ya wanda shari'a hannun wa take, hannun Allah take, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai kira ne kawai. Mun fahimta? Allah shiryar da mu. Allah ya ce fa imma ya zahaban nabika fa inna minhum muntakimun. Allah ta'ala ya ce fa imma nazhaban nabika fa inna minhum muntakimun. Fa imma wannan ma din za'ida ce, sai zaman tuke nan fa in nazhaban nabika, idan muka tafiyar da kai, kai manzon Allah. Ai shi ne aka ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qabla ta'azibihim, kafin a saukar musu da azaba. Fa inna minhum muntakimun, lalle mu masu yin azaba ne ta ramuwa akan su gobe kiyama. Nan Allah yana magana da manzon Allah ne. Lokacin da manzon Allah ya zo yana da awarsa, Allah yana ta gaya masa cewa mutanen nan kafiran Makka Allah zai musu azaba tun daga nan duniya, kuma in an je lahira a yi musu wata azabar ma damar dai ba su yi imani ba. To manzon Allah an ɗauki lokaci bai gani wannan azabar ba. To shi ne anan Allah yake lallashin shi ya ce in ma mun ɗauke ka, ma'ana mun tafiyar da kai kafin sabkar azabar gare su, to ko ba ka nan dai, fa inna minhum muntakimun, lalle mu masu yin azaba ne gare su ranar lahira. Da haka ko a yi azabar gabanka ko kada a yi gabanka, lalle dai Allah ba zai kyale su ba sai ya azabtar da su. Mun fahimta? Ko kuma ana iya nuna maka a nan duniya. Allah ya ce mai awo nuriyannaka allazi wa'adnahu fa inna alayhim muqtadirun. Allah ya ce awo nuriyannaka allazi wa'adnahu fa inna alayhim muqtadirun, ko kuma in mun so ya kai annabi. Nuriyannaka, muna iya nuna maka allazi wa'adnahum, abinda muka yi masa alkawari na azaba din, fa inna alaihim muqtadirun, mu masu iko ne akan su ne haka din. Kuma mun fahimta? Kuma cikin biyun nan Allah ya zaɓi na biyun nan yawa manzon Allah. Allah ya nuna masa din da ransa, ya ranar da aka yi yakin Badar,
duk wani babban kahiri wanda yake ji da kansa wanda sune sahun gaba wajen cutar da manzon Allah a ranar a kashe shi har da Walid al-Mughira din can wanda muka yi magana akan sa ba da su Abu Jahl duk anan aka kashe su kaga Allah ya nuna wa manzon Allah su ma kuma Allah ya nuna musu shi yasa ba manzon Allah ya taso tun daga Madina ya zo har wata tsohuwar rijiya inda na aka zuba gawawakin su bayan ƙara yakin Badar sai ya zo yana kiran su yana to kun ga alƙawarin Allah din yanzu ya zama gaskiya ko yanzu ma ƙarya ne sai na Umar da Sayyid Rasulullah ya kike magana da su bayan sun zama gawawakiya sun fara rubewa manzo Allah ya ce Allah ya maido musu da ransu dan su ji wannan magana dan a ƙara bakanta musu rai domin lokacin da yana gaya musu ai gani suke kamar abin ba yiwuwa zai yi ba to yanzu ga abin ya zo ya yi da haka Allah ya wa manzon Allah haka ya nuna musu ya nuna mashi azabtar da waɗannan mutane tun a nan duniya kuma azaban lahira tana can tana jiransu da haka a ƙarshe sai Allah ta'ala ya umarci manzon Allah da ya rike wahayin da aka yi masa Allah ya ce fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim Allah ya ce fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim fastamsik billazi uhiya ilayka ka ƙara yin ruko da ƙarfi da abin nan wanda muka yi maka wahayin sa shine alqur'ani innaka lalle kai ala siratin mustaqim kana akan tafarki wanda yake miƙaƙƙe shine tafarkin Allah wa innahu shi kuma alqur'ani wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun Allah ya ce wa innahu kuma lalle shi alqur'ani kenan la dhikrun laka nan zikiru mafi yawan malaman tafsiri suna fassara shi da sharaf wa innahu cewa kuma lalle shi alqur'anin dan la zikirun daukaka ne sharafi ne girma ne laka gare ka wa li qaumika da kuma mutananka mun gane alqur'ani girmamawa ne daukaka ne ga musulmai in dai sun rike sun yi aiki da shi wa sawfa tusaluna Allah ya ce amma da sannu za a tambaye ku anil qiyami bi haqqihi game da tsayuwa da haƙƙin alqur'ani kun tsaya ma alqur'ani haƙƙin sa koko ba ku tsaya masa da haƙƙin sa ba to da sannu za a ta alqur'ani dai gashi nan Allah ya ba ku baiwa ce Allah ya muku daukaka ce Allah ya muku Allah ya daukaka manzon Allah da alqur'ani mu ma al'ummar sa an daukaka mu da alqur'ani amma duk da haka nan kuma da sannu wata rana ranar alkiyama kenan Allah zai tambaye mu mun ba alqur'ani haƙƙin sa ko ba mu bashi ba da kowa ya kokari ya san menene haƙƙin alqur'ani ya bashi haƙi tun kamar ranar da Allah zai tambaya ya tambaya Allah ya ba mu ikon amsa tambayar in an mana to kuma anan za mu tsaya insha Allah ta'ala idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi aya ta 45 kenan abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu ladai kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa shi yafe mana baki da Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata a ƙarshe akwai Alhaji mai kuɗi gwangwan za mu sanya shi a cikin addu'a wanda Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa a yau din nan kuma aka yi jana'izarsa a yau dattijo ne kuma ya taimaki addini ƙwarai da gaske ya taimaki sunna a katsina ƙwarai da gaske kuma mutum ne mai ƙoƙarin ibada da kuma tsoron Allah a duk wanda ya san masallacin ƙerau shekaru da yawa to mun san Alhaji mai kuɗi gwangwa yana daga cikin masu kuɗi a katsina wanda suke fitar da zakka kusan da yawan mutane mata nan suka san shi duk watan Ramadana za ka ji an ce to Alhaji mai kuɗi gwangwa ya fitar da zakkar shi naira kaza gashi ya kawo a rabawa mabukata da sauran ayyuka irin waɗannan na taimakon addini da kuma da'awa muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa ya yafa kurakuransa ayyukansa na daidai Allah ya ɗora akan mizaninsa a kurakuran shi kuma Allah ya masa afuwa ya yafe masa Allah ta'ala ya haskaka kabarinsa ya yalwata mai shi ya albarkaci abin da ya bari na 'ya'ya da jikoki
Allah mai iko ne akan haka wa subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.